Nasarar mulki gun 'yan ƙasa a yi adalci bisa gaskiya, a yi komai tare da al'umma ba da sarai ko a fakaice ba. Yi siyasa don gina 'yan ƙasa ba don raba kan jama'ar ta ba. Nasarar mulki gun 'yan ƙasa a yi adalci bisa gaskiya, a yi komai tare da al'umma ba da sarai ko a fakaice ba. Yi siyasa don gina 'yan ƙasa ba don raba kan jama'ar ta ba. Majibancin dukkan lamura taimakon ka nake so da yawa, kan abin da na ɗauka mu fita a gare mu da zai zama garkuwa. Zantuka kuma zane warwara ku biyo ni kawai dai 'yan uwa, masu barci in farkar da su kar ya zan ba su gane zuwa na ba. Nasarar mulki gun 'yan ƙasa a yi adalci bisa gaskiya, a yi komai tare da al'umma ba da sarai ko a fakaice ba. Mi siyasa don gina 'yan ƙasa ba don raba kan jama'ar ta ba. Kai salati kuma abubuna dan aminatu kairin la'anbiya, ya najibullah ya abin riko da haban da kamar ka a zuciya. Inda ni ma abocin san ka ne ko da yaushe dare har safiya, da yaban ka nake alfahari to ba zan taɓa daina yaban ka ba. Nasarar mulki gun 'yan ƙasa a yi adalci bisa gaskiya, a yi komai tare da al'umma ba da sarai ko a fakaice ba. Mi siyasa don gina 'yan ƙasa ba don raba kan jama'ar ta ba. Dan ƙasa ne ni mai asali ba abin da nake tsoron faɗa, kuma duk mukurare ya ake yanzu 'yanci na zan karkada. Na kasa a tire kowa ya ji ba ni ta cikin sigar raɗa, inda dama da ita shawara ba a ce yaro ko babba ba. Nasarar mulki gun 'yan ƙasa a yi adalci bisa gaskiya, a yi komai tare da al'umma ba da sarai ko a fakaice ba. Mi siyasa don gina 'yan ƙasa ba don raba kan jama'ar ta ba. In faɗa ko mun ɗacin ta dan ita ba ta buƙatar kwalliya, kuma kan kowa sauka take tunda ba ta gudun sarƙaƙiya. Ambatanta kawai daɗi gare to bare ka zamo mai juriya, da abin da ka sanye armashi ba a runguma saɓanin ta ba. Nasarar mulki gun 'yan ƙasa a yi adalci bisa gaskiya, a yi komai tare da al'umma ba da sarai ko a fakaice ba. Mi siyasa don gina 'yan ƙasa ba don raba kan jama'ar ta ba. Daga nan koma can ɓangaren sharuɗan harkokin jama'a, to musamman ma da siyasa wanda kanta a yau mukaran ja'a. Halattaccen zaɓe ba a yan maguɗe a ciki ko da ba'a, inda al'umma suka karkata bai kamata a ce musu a'a ba. Nasarar mulki gun 'yan ƙasa a yi adalci bisa gaskiya, a yi komai tare da al'umma ba da sarai ko a fakaice ba. Mi siyasa don gina 'yan ƙasa ba don raba kan jama'ar ta ba. Wajibi ne girmama 'yan ƙasa daga kan manyan har kankana, inda mulki ai baya nufin yanda duka yi kar ai magana, kuma dimokuraɗiyya ake wanda ya manta ma ya tina. Shugaba kuma ba shi da ɓangare wanda zai ce bai ga kamar su ba. Nasarar mulki gun 'yan ƙasa a yi adalci bisa gaskiya, a yi komai tare da al'umma ba da sarai ko a fakaice ba. Mi siyasa don gina 'yan ƙasa ba don raba kan jama'ar ta ba. Inda alfarma ta tare haƙi kun ga adalci bai samu ba, inda layan alfarma daban da na haƙi bai zama ɗaya ba. Ba da haƙin mai shi dole ne ba
ganin dama ke sa shi ba, da ganiya alfarma take da kusanci baya kyautu ba. Nasarar mulki gun 'yan ƙasa ai adalci bisa gaskiya, ai komai tare da al'umma ba da sarrai ko a fakaice ba. Mi siyasa don gina 'yan ƙasa ba don raba kan jama'ar ta ba. A kasa ta a faifai zai fi kyau da abin da ya faru muna sani, gaskiya ta riga ƙarya zuwa don a kai ƙarshen su gunaguni. A yi tare da mu dai zai fi kyau da abin da aka yi muna gani. Aka ce mu jira za a yi mana an gwada mu ba mu san yancin mu ba. Nasarar mulki gun 'yan ƙasa ai adalci bisa gaskiya, ai komai tare da al'umma ba da sarrai ko a fakaice ba. Mi siyasa don gina 'yan ƙasa ba don raba kan jama'ar ta ba. Tsarin harkokin jama'a a yi bisa fahimta ya kuma kowanne irin sakamako a buɗe shi a hannun al'umma. Nuna ƙarfi ko san zuciya daga mai mulki don takama, to hakan ke bayyana zahiri shugaba bai san aikinsa ba. Nasarar mulki gun 'yan ƙasa ai adalci bisa gaskiya, ai komai tare da al'umma ba da sarrai ko a fakaice ba. Mi siyasa don gina 'yan ƙasa ba don raba kan jama'ar ta ba. Da dimokuraɗiyyar ƙasa ba ta nuna akwai 'yan lela ba, wanda su ba sa laifi ciki da abin da su kai ko bai yi ba. To a buɗe kowa ya shigo ba a bai maka ɗan haƙinmu ba. Nasara ne ba ta samuwa in ba a yi abin da ya kyautu ba. Nasarar mulki gun 'yan ƙasa ai adalci bisa gaskiya, ai komai tare da al'umma ba da sarrai ko a fakaice ba. Mi siyasa don gina 'yan ƙasa ba don raba kan jama'ar ta ba. Dole kare mutuncin 'yan ƙasa daga duk wani nau'in cutuwa, bisa tsarin dokokin ciki ko don tafiya mai doruwa. Al'umma kuwa su ne gwamnati in wuyar da suke sha da yawa, to biyayyar ma da ya kyautisi zai zamo ba za su iya ta ba. Nasarar mulki gun 'yan ƙasa ai adalci bisa gaskiya, ai komai tare da al'umma ba da sarrai ko a fakaice ba. Mi siyasa don gina 'yan ƙasa ba don raba kan jama'ar ta ba. Ka a ce wasu shafaffu da mai da abin da suka yi ba damuwa, lokacin neman ƙuri'a kuma ba a nuna hakan ba ga 'yan uwa. Dan mutunci dai madara yake inda ya zuba baya kwasuwa, in wakilci ba san zuciya to talaka ba zai kushe shi ba. Nasarar mulki gun 'yan ƙasa ai adalci bisa gaskiya, ai komai tare da al'umma ba da sarrai ko a fakaice ba. Mi siyasa don gina 'yan ƙasa ba don raba kan jama'ar ta ba. To siyasa kawai mun sani yanzu da rigar 'yancin mu ce, dole ne mu saka ta mu walwala kan mu zama kamar kuturan ice. Ra'ayi bai bayyana samuwar don abin da kake so ko kace, to kasar mu ya kyautu mu girmama ba mu dau hanyar rusa ta ba. Nasarar mulki gun 'yan ƙasa ai adalci bisa gaskiya, ai komai tare da al'umma ba da sarrai ko a fakaice ba. Mi siyasa don gina 'yan ƙasa ba don raba kan jama'ar ta ba. Nasarar mulki gun 'yan ƙasa ayi adalci bisa gaskiya, ayi komai tare da al'umma ba da sarrai ko a fakaice ba. Bi siyasa don gina 'yan ƙasa ba don raba kan jama'ar ta ba.